A labaran namu ne yau za ku ji cewar shugaban Najeriya Tinubu ya ƙaddamar da tsarin karɓar kaya bashi ga 'yan Najeriya. Ministan Sufurin Najeriya ya ba da umarnin dakatar da kamfanin Dana. Matsalar tsaro ta yi tafiyar yaji da raunin wasu hakimai a jihar Sokoto. Daga ƙetare kuwa an zartas da hukuncin kisa kan mutanen da aka samu da laifin ta'addanci a ƙasar Iraki. Masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da tashar ta Gasau TV wadda take kawo muku labarai da ɗumi su akan manhajar ta YouTube. Kuma kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad Gasau. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ƙaddamar da kashin farko na tsarin karɓar bashin kaya ga 'yan ƙasar. Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan yaɗa labarai Anjuro Ingale ya fitar. Tsarin zai baiwa al'umma damar inganta rayuwarsu ta hanyar samun bashin kayayyaki inda za su riƙa biya sannu a hankali tsawon lokaci. Da tsarin jama'a na iya sayen gidaje da motoci da samun ilimi da kiwon lafiya ta hanyar bashin inda za su biya daga baya. Shugaba Tinubu na ganin ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya samu damar more rayuwa ta tsarin karɓar bashin da za ta taka rawa sosai wajen cimma wannan ƙudurin. Tsarin wanda haɗin gwiwa ne tsakanin cibiyoyin hada-hadar kuɗi da ƙungiyoyin tsimi da tanadi a faɗin duniya, zai faɗaɗa damarmakin mai saye na samun kaya akan bashi. Shi kuwa ministan sufurin Najeriya Festus Keyamo ya umarci hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama NACA ta dakatar da kamfanin jirgin sama na Dana. Hakan na zuwa ne bayan da jirgin kamfanin ya zame daga titin jirginsa a tashar jirgin sama ta Murtala Muhammad da ke Legas. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa ministan ya kuma umarci a gudanar da bincike kan kamfanin, binciken da zai shafi dukkan matakan kariya da hanyoyin yin gyara domin tabbatar da cewa kamfanin yana bin umarnin ƙa'idojin tafiyar da harkar sufurin jirage. A cikin wata sanarwa da aka aiki wa Darakta Janar na hukumar NACA, ministan ya ce matakin ya zama wajibi don tabbatar da cewa kamfanin yana bin ƙa'idojin aiki musamman na matakan kariya. Jirgin Dana ɗauke da fasinja 83 da ya taso daga Abuja zuwa Legas ya zame daga kan titinsa a ranar Talatar da ta gabata. A jihar Kaduna kuwa a rufe rassan bankin UBA 6 da ke faɗin jihar. Hukumar tattara kuɗin shiga a jihar Kaduna ta rufe sassan 6 na bankin UBA saboda zargin kaucewa biyan harajin naira miliyan 14. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa an kai su maman ne bayan da hukumar gudanarwa bankin ta gaza mutunta takardun da aka aike musu. Tawagar hukumar bisa jagorancin sakataren hukumar gudanarwar da mai bawa hukumar shawara akan shari'a Barista Aisha Muhammad ta rufe rassan bankin tare da tallafin jami'an tsaro. Barista Aisha ta ce bisa sashe na 104 na dokar haraji, hukumar ta samu izinin kotu na ƙwace tare da gano naira miliyan 14 da ɗoriya na kuɗin harajin da ba a biya ba tsakanin shekarar 2019 zuwa shekarar 2024 daga bankin da yake tafiyar da harkokinsa a Kaduna. Ya zuwa lokacin haɗa rahoton da yi, bankin bai ce komai ba game da rufe waɗannan sassa nasa. Sannan kuma hukumar bankin a jihar ta Kaduna ita ma bata ce komai ba, da jaridar Daily Trust ɗin ta tuntuɓe ta. Kuma dai har yanzu muna jihar Kaduna, inda nan kuma 'yan bindiga suka kashe mutum 3 tare da yin garkuwa da mutane 8 a jihar. 'Yan bindigar sun kashe mutum 3 tare da yin garkuwa da wasu 8 a wani hari da suka kai ƙauyen Hayin Abuja a Kakangi da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. Sabon harin na zuwa ne kwanaki 5 bayan da 'yan bindigar suka kashe wasu mutum 23 a unguwar Danko kusa da Dogon Dawa na ƙaramar hukumar. Sakataren wata ƙungiya ta Birnin Gwaro Defu Abdulrashid Abarshe ya faɗa wa gidan talabijin na Channels cewa 'yan ƙungiyar sun farwa garin ne da misalin ƙarfe 3 na ranar Talata. Ya ce an harbe mutum 2 nan take yayin da 'yan bindigar suka yi awon gaba da wasu mutum 4. Lokacin da 'yan bindigar suka zo fita ƙauyen Hayin Abujan, sun kashe wani mutum wanda ya fita neman itace da kuma yin garkuwa da ƙarin wasu mutum 4, in ci Abarshi. Ƙungiyar ta Befu ta yi kira ga hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakai kan shawo matsalar tsaro a yankin. Kuma mai sauraro kada dai ka sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar Gasau TV, tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta akan manhajar YouTube. Kuma kashin farko na labaran kuka saurara, yanzu kuma ga kashi na biyu.
A nan kuma matsalar tsaro ce ta tafiya da yaji da wasu hakimai a jihar Sokoto. Gwamnatin jihar Sokoto ta tuɓe wasu sarakunan gargajiya 15 daga mukamansu, a inda ta mayar da wasu kan kujerunsu bayan dakatar da su da ta yi a baya. Gwamnatin ta ɗauki matakin tuɓe uwayen ƙasar ne biyu bayan fitowar da sakamakon binciken da suka gudanar na wani kwamiti da ta kafa, inda ta yi aiki da shawarar da ya bayar. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Honorable Bello Sambo dan Chadi ya tabbatarwa da BBC haka, inda ya ce 9 daga cikin waɗanda aka tuɓe an zarge su ne da hannu a matsalar tsaron jihar da kuma wawure filaye da ma rashin yin biyayya. Sauran guda 6 kuma an tuɓe su ne saboda tsohuwar gwamnatin PDP ta naɗa su ba bisa ƙa'ida ba, har ma kuma gwamnatin ta mayar da wasu uwayen ƙasar da ta dakatar a baya kan kujerunsu, baya ga waɗanda aka sauyawa wuri. Hakiman da aka sauke sun haɗar da na unguwar Lalle da Yaba da Wammaku da Tilluwa da Ilela da Dogon Daji da sauransu, wanda gwamnati ce an same su da laifin rashin biyayya da kuma ƙin bayar da haɗin kai a yaƙin da ake da rashin tsaro a jihar. Wanda aka sauke kuma saboda gwamnatin baya ta naɗa su ba bisa ƙa'ida ba, su ne na Marafan Tangaza, Sarkin Gabas Kalambaina da kuma Sarkin Kudin 'Yar Tsakuwa, Sarkin Tambuwal da Sarkin Yamman Torankawa. Baya ga tuɓe sarakunan da mayar da wasu kan kujerunsu, gwamnatin ta kuma ce akwai wasu waɗanda take gudanar da bincike a kansu ba tare da sanar da tsawon lokacin da binciken zai ɗauka ba. Kwamishinan ya kuma ce gwamnatin ta ɗauki matakin ne bayan da kwamitin bincike ya gabatar da bincike, inda ta ce babu batun siyasa a ciki. To sai dai kuma tuni tsohuwar gwamnatin Aminu Tambuwal ta mayar da martani kan matakin, musamman tuɓe sarakunan da ta naɗa, inda ta ce siyasa ce kawai. Kakakin jam'iyyar PDP a jihar Sokoto Hassan Sahabi ya yi martani, inda ya ce tsohon gwamnan ya yi naɗin ne bayan doka ta ba shi dama ya naɗa duk wanda zai naɗa a matsayin sarki. Hukumomi a jihar Kano sun ba da shawarwarin zama da tsananin zafi mai yiwuwar kashe mutane. Hukumomi a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun fitar da wasu jerin shawarwari ga al'umma kan yadda za su kare kansu daga yanayin zafin da ake ciki mai tsanani. Wannan na zuwa ne bayan da aka samu rahoton ƙaruwar zazzaɓi mai zafi da hukumomin lafiya a jihar suka danganta da ƙaruwar yanayin zafi da kaɗawar busasshiyar iska. Bayanai na cewa irin wannan yanayi da aka shiga ya haifar da mutuwar mutane fiye da 40, sannan da dama suna cikin mawuyacin hali. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Bakar Labaran Yusuf ya ce jami'an da suka tura don gudanar da bincike sun gano cewa tsananin zafin da ake fama da shi ya haddasa zazzaɓi mai zafi. A cewar sababin mamaki kan zazzabin ne ya jawo mace-macen da aka gani a wasu garuruwa kamar Gundutse a karamar hukumar Kura a makon jiya. Dr. Labaran ya ce rahotannin da suka samu sun nuna cewa an fara ganin karuwar zazzabin mai zafi da kuma mace-macen mutane tun a farkon watan jiya. Haka zalika a jihar Kano da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Human Rights ta yabawa masu tallafawa marasa lafiya da kuɗin magani kuma na ayyukan da ake yi musu a asibiti domin su samu lafiya. Babban daraktan ƙungiyar Comrade Umar Sani Galadanci ne bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya aika wa jaridar GTR Hausa a safiyar jiya Laraba, inda ya ce babu shakka masu ba da tallafin sun cancanci yabo duba da rawar da suke takawa wajen samun lafiyar marasa ƙarfi. Galadanci dai na yabon ne ga waɗanda suke ba da tallafin ga marasa lafiya ta hannunsu da ma ta kafafen yaɗa labarai, inda ya ce hakan na samar da walwala da ma yanayi mai kyau ga marasa ƙarfi. A hannu guda ƙungiyar ta yaba wa dukkan kafafen yaɗa labaran da suke sintiri akan wannan aikin lada, wanda ta ce babu mai iya biyan su sai Ubangiji. Baya ga haka Comrade Umar Galadanci ya shawarci sauran al'umma da su shigo cikin aikin domin su masu tallafa da yadda zai zama na an ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan Allah ya saka wa dukkan ɓangarorin da alkhairi kuma ya biya musu buƙatunsu, su kuma marasa lafiyar ya ba su lafiya. Allahumma amin. Daga ƙetare kuwa an zartar da hukuncin kisa kan mutanen da aka samu da laifin ta'addanci a ƙasar Iraki. Hukumomin Iraki sun zartar da hukuncin kisa kan wasu mutane 11 da aka samu da laifin ta'addanci bayan zargin su da zama 'yan ƙungiyar IS. An zartar da hukuncin kisa ne a wani gidan yari da ke birnin Nasiriyya a kudancin ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi Allah wadai da abin, wanda ta kira nuku-nuku a tsarin shari'ar. A nan kuma ambaliyar ruwa ce ta ɗaiɗaita Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Ma'aikatan agajin gaggawa na kwashe iyalai daga yankunan Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, a sakamakon ambaliyar ruwan da ta mamaye yankin. Ƙasar ta fuskanci ruwan sama kamar da bakin ƙwarya na makonni da dama, kuma ruwan laka ya mamaye unguwannin da ke birnin,
Dan majalisar dattawa mai wakiltar karamar hukumar Nairobi Edwin Sifuna ya ce ambaliyar ta yi kamari kuma lamarin ya fi karfin hukumomin yankin, inda hakan ya sanadiyar dakatar da sufurin jiragen ƙasa a Nairobi. A makon da ya gabata majalisar ɗinkin duniya ta ce akalla mutane 32 ne suka rasa rayukansu, sannan kuma aka raba sama da mutum 40,000 daga muhallansu. Su kuwa wasu dawakin soji sun tsinke a birnin London. Dawakin guda 5 sun lalata abubuwa da dama a birnin London bayan zubar da mahayansu a ƙasa. Bayan faruwar lamarin, dawakin sun tsere a tsakiyar birnin, sun yi gama da motoci da dama yayin da suke gudu. Wanda kuma da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai dai kafin mu sallama ga kanin labaran da kuka riga kuka saurara. Shugaban Najeriya Tinubu ya ƙaddamar da tsarin karɓar kaya bashi ga 'yan Najeriya. Ministan Sufurin Najeriya ya ba da umarnin dakatar da kamfanin Dana. Matsalar tsaro ta yi tafiyar yaji da raunin wasu hakimai a jihar Sokoto. Daga ƙetare kuwa an zartas da hukuncin kisa kan mutanen da aka samu da laifin ta'addanci a ƙasar Iraki. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, kamar Aliyu Gerengi daga jihar Gombe, wakilinmu na Abuja Kallamu Galadima, ni Bashir Ahmad Gasau da na karanto labaran nake cewa mu wuni lafiya.